Kawai kai tsaye ana zaman lahiya sai aka ji labarin cewa an ƙara ma intanet kuɗi tare da kuɗin kira. To kai daga ɓangaren ka ya kaji? Ni mutum ne wanda yake amfani da wannan data na internet. Amma in gaskiya zan faɗa maka tsakani da Allah raina bai taɓa ɓaci ba kamar lokacin da na samu wannan labari. Na ga wakili na airtel ya hito nan da kwana uku bisa kahohin yada labarai na gwamnati ya yi wasu magunguna ba tare da ba gaya mana a matsayinmu na 'yan Nijar takamaimai menene zai faruwa. Yanzu daga ƙarshe sai muka gane kawai yaudara ce, babu wani abu wanda waɗannan mutane suke neman su yi wanda zai sa talakan Nijar ya samu sauƙi. Kullum abin da suke nema shine neman takura ma talaka ta kowace irin hanya. Abin da zan gaya maka bisa wannan abu, ni a matsayina na ɗan ƙasa, kuma ina tabbatar maka shine yawancin kaso wanda ya yawa abin da suke tammaha kenan na 'yan Nijar, cewa dole sai sun tashi tsaye sun yaƙi wannan zalunci. Ba za mu ci gaba da kallon gwamnati da 'yan koranta suna yin abubuwa wanda suke nasu ne kawai don saboda wasu dalilai nasu wanda su kaɗai suka san su, kuma duk abin da suka ɗauko kullum mutum wanda suke kallo wanda ya kamata ya shirɗaɗa abubuwan da suka kwaso ma kansu shine talakansu. To wannan zaluncin 'yan Nijar da ni kaina ba za mu yarda da shi ba, turo sai turo. To ganin cewa yawancin kuɗaɗen da ake tasa a hannun talaka ana amfani da su ne ga ƙasa, baka tunanin wani abu ne yanzu muhimmanci ake so a yi ma ƙasa yasa aka yi wannan tsarin? Kai ba ɗan ƙasa bane, kai ba ɗan ƙasa ne. In ɗan ƙasa ne kai ka taɓa ganin cikin irin cutar da ake da zaluncin da ake, kai a matsayinka na ɗan ƙasa ne ka taɓa samu wanda ka amfana da shi a matsayinka na ɗan Nijar? Babu. Sai dai kawai cin amanar talaka ta kowace hanya nema ake, ko ta halin kaka dole sai an taci kuɗi gare ku, kuma daga ƙarshe mun gani wasu ne ake tanadan ma wannan kuɗaɗe don su kwashe su su biya wata bukata tasu, a hito a ce an kama su kwana biyu kuma su hito suna yawon su. Kenan ba wani abu bane illa zalunci. In muna tashi da mu 'yan Nijar da ku 'yan jaridu mu tashi mu yaƙi wannan zaluncin, in ba haka ba wallahi goben mu ba ta da kyau. Yaya kake gani game da sauran ƙungiyoyi da suka shafi gwagwarmaya domin ci gaban al'umma, ni kake so ka ce da su? Su wannan yawancinsu su ma sun shiga harkar siyasa, sun zama 'yan siyasa. In ba shi ba wannan irin zaluncin da aka yi ko kuma ake so a yi ko kuma ma aka yi, in ƙungiyoyin farar hula ne da ƙungiyoyi masu fafutukan neman inganta rayuwar talaka, to su ya kamata su yi magana. Ai na farko su ne, in ba dan da yake su ma sun bi layi irin wancan wanda suke kwatanta mana cewa shi suke yaka, in ba dan da sun haushi ba ya kamata a ce su suka kamata su fara hitowa su talaka bayani, su kwatanta mu talaka bai kamata su amince da wannan abu ba. Kashi cikin su wanda ya ce wani abu, in suna ji su hito su yi abin da ya dace su yi, in kuma ba su iya duka sai mu ɗauke su mu musu bugu guda. Mun san da su ma kawai 'yan koren azzalumai ne, su ma suna cikin zalunci, tare da su ake neman a yaƙi 'yan Nijar. Saboda haka nan 'yan Nijar sai su tashi su ma su kare mutuncin kansu, su yaƙe su da su da azzaluman da suke nema su ci gaba da zalunta mutane. Ganin ka wani koma baya za a samu sakamakon tsadar yanar gizo data? To ni ina kallon shi ta huska biyu ha. Na farko ina tammaha kamar akwai wasu abubuwa wanda su wanda suka sa wannan abin suke ganta wannan hanya suna iya hana kamar mutane su faɗi albarkacin bakin su, amma su gane da cewa duk wanda yake iya yin datan nan ta shika ya faɗi albarkacin bakin shi ta 20 ma yana iya ya rubuta abin da yake so, kuma a kalle shi ana so ba su. Kenan abin da suke so su yi ba wani abu bane neman toshe ma mutane incin albarkacin bakin su ne da suke faɗi, wanda dokar ƙasa wadda ta hauda su waɗanda suke tsammanin su ne jagorori. Dokar nan ta ƙasa ita ce kuma ta ba 'yan Nijar damar su faɗi albarkacin bakin su. Kenan su rage su ƙara duk guda ne, amma ba za mu taɓa barin su ba su rika yin abin da suka ga dama kawai don saboda wani dalili nasu ko kuma don saboda zalunci. Ba za ta taɓa saboda shi samar da yanar gizo ga wasu kasashe yana kawo ci gaban ƙasa. A ganin ka wannan tsadan me za ta iya kawo a matsayin koma baya na tattalin arziki ko kuma
wani abu da ya shafi technology ga kasar Nijar. To abu na harin daman dai kai kasan Nijar ai bata ma inganta ba internet ke dama bata inganta wasu wurare in ka tahi nan cikin yankin cikin Nijar ke akwai yankunan da in ka tahi baka ma samun internet ke abinda bai kai inda ya kamata a ce ya kai ba kuma an zo ana neman inda mutane suke amfana da shi kuma a toshe musu hanyoyin da za su amfana da shi ai babu abin da ake so a yau zai tashi inda duk wanda yake neman kwanciyar hankali da wadata neman yake yi abin da zai sassauta mu talaka shi to duk lokacin da kake neman sai ka takura talaka lokacin nan fa ai kamar misace in ka sa ta cikin daki kan rihe ta ka hana mata kofar hita a ka san gwagwarmaya za ka yi sai kun yi artabu ƙarshen ta in baka hankali ba sai ta maka ma illa ka hinta wata to haka ne an wara kai talaka makura kuma ina tabbatar maka wannan abu ba za mu taɓa barin shi wuce haka bi izinin Allah shirya.